yace manzo Allah ni ba za a nada ni ba, ni ba za a sa ni akan wani gurbi ba. Fa daraba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi ala mankibi, yace annabi sai ya daga hannu sai ya bugi kafadata. Fa kale yace ya abazar, ya abu zar, innaka da'if wa innaha amana. Yace mishi abu dharrin, kana da rauni gudanarwa. Abu zarrin mutum ne mai tausayi, shi yana ganin in kai ce fanin gidanka ma bai halarta ka kwana da kuɗi ka ce sai gobe ba, ya kamata ka taimaki jama'a da shi. To wannan aka bashi gwamnati kan ba shi kenan ba. Innaka da'if, yace kana da rauni a bangaren mulki, wa innaha amana, yace kuma mulki amana ce, wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama, yace ranar alkiyama duk wanda ya karbi mulki sai ya tozarta, sai yayi dan da na sani, illa man akazaha bi haqqiha, sai wanda ya karbi mulkin da haƙƙi, wa adda allazi alaihi fiha, kuma ya sauke nauyin da yake kansa, shine kawai ba zai yi dan da na sani ba. A wata riwaya yace mishi Abu Zarrin, ina so maka duk abin da nake so maka yana. Yace karka karba. A ƙarshe yace mishi ko mutum biyu kuka rage a duniya karka yadda a ce kai ne shugabansu. Annabi baya son sa ne? Sai da yace mishi ina so maka duk abin da nake so maka yana. Yace ko mutum biyu ne karka yadda a ce kai ne shugaba. Innaha amana, mulki amana ce, wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Annabi yace ranan alkiyama za ta zam kaskanci, za ta zam dan da na sani ma wanda ya karba, illa man akhazaha bi haqqiha, sai dai wanda ya karba bisa haƙƙi, wa adda alladhi alaihi fiha, kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Wannan shine ba zai yi dan da na sani ba. Annabi yace mamin amiri asharatin, ba wani wadda zai mulki mutum goma, ba miliyan ba, ba miliyan 5 ba, ba miliyan 100 ba. Mamin amiri asharatin, annabi ya ce ba wadda zai shugabanci mutum 10 illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula, face za a zo da shi ne gaban Allah ranar alkiyama a daure da can, la yafuquhu illa al-adl, ba abinda zai kunce shi sai adalci.